A farkon farawa sai na sa sarki Allah, tsira da amincinka aragon dan Abdullah, alihi da sahabbansa na sa duk a ciki jimla. A wurin so ne aka yi Umar Khadija an kulla, zaman aure haƙuri za ku yi da juna ba illa. Umar Muski ango Khadija ta zama matarka, ka kula da haƙi nata domin sun dawo kanka. Dira ilimi nata lafiya duka ɗauka, dangi da iyayenta ta basu ta dawo gunka. Amana sai ka riƙe halin manzo mai maka. An yi auren soyayya Umar Muski ne ango, ga Khadija Fulani ta zama amaryarsa ba shakka. Umar Muski angon Khadija ɗace yar kirki, jama'a an shaide ta Khadija na da halin kirki. Zigar ma'iya Umar abin kukan da ta yi aiki, wasan ma'iya Umar su ne masu baƙin aiki. Sirrin juna kurɗi ma'iya za ku ba kunya. Biyayya kiwa angonki amarya. An yi auren soyayya Umar Muski ne ango, daga Khadija Fulani ta zama amaryarsa ba shakka. Umar Muski ango shawara ce zan baka, aure dai an ɗaura girma yau ya kama ka. Khadija Fulani dai amana ce an baka, zaman aure haƙuri Umar kar da kayo duka. Na san ka akwai haƙuri Umar da sai ka ƙara. Amarya tunatarwa gare ki, ƙarki wasa gurin ɗaura girki. Kulawa ki baiwa mijinki, idan ya dawo daga gona aiki. Ki tarbe shi da murmushinki. Rayuwa ta yi sauyi Umar sai kai yi haƙuri, shawara ta iyayenka Umar wannan ce jari. Khadija Fulani dai ta zama facikan buri, in ta yi ma laifi Umar sai kai yi haƙuri. Zumun zaune ake cewa Umar ka san zancen nan. Khadija Fulani dai ni ma na zo gare ki, auren ki an ɗaura gidan Umar yau dai zaki. Da ki ɗau aniyar bautar aure ne da shi zaki, kar ki ɗauki siga ta ƙawa yanki kin ji ɗiyar kirki. Shawara ta iyayenki wannan ce za ta yi aiki. An yi auren soyayya Umar Muski ne ango, ga Khadija Fulani ta zama amaryarsa ba shakka. Biki an yi guduri buɗa min yi ayyari, taro ya kai taro murna har yan mariri. Alamirai kwan na zo gunnan sai fatan kai, a ango can zaune zuciyarsa ta yi fari. Umar Muski ango rabbi ya samu ku albarka. Ga dangin amarya na hange su suna murna, kakannin amarya dukkanin su sun yi murna. Iyayen amarya na hange su suna murna, yayu na amarya ma na hange su suna murna. Ƙanne na amarya ma ƙawayenta suna murna. An yi auren soyayya Umar Muski ne ango, ga Khadija Fulani ta zama amaryarsa ba shakka. Taro ya kai taro dangin ango na murna, na ango kakanni dan gefen din na murna.
iyayen ango ma na hango su suna murna, ga iyayen ango can na hango su suna murna, ga kannan ango can abokan ango murna. Auren soyayya Umar Muske ne ango, daga jiga fulani ta zama amarya sawa shakka. Alhamdulillahi ni ma na zo da murna, Suleiman rayuwa murnar aure na nuna, alakai mu bikin suna nan ma zan zo ne murna, auren sunna kuka yo sunnar manzo dan Amina, da fitinar aure Allah ya mu kariya.